Birtaniya ta gayyaci bazoum Muhammed taron bunkasa ilimi. Gwamnatin Birtaniya ta gayyaci shugaban jamhuriyar bazoum Muhammed domin halartar taro akan harkokin bada ilimi da ƙasar za ta shirya. Taskar Media. Ministan Birtaniya da ke kula da harkokin Afirka James Doddridge ya miƙa takardar gayyatar ga shugaba bazoum Muhammed lokacin da ya ziyarce shi a fadarsa da ke birnin Yamai. Doddridge ya taya shugaban ƙasar murnar nasarar zaɓen da aka samu a ƙasar da kuma miƙa mulki ba tare da samun wata matsala ba, yayin da suka tattauna kan batutuwa da dama da suka haɗa da matsalar tsaro a yankin Sahel da tattalin arziki tsakanin ƙasashen biyu. Bayan ganawar, ministan ya bayyana farin cikinsa da amsa gayyatar shiga taron da zai gudana a Birtaniya da shugaba bazoum Muhammed ya yi, musamman saboda yadda gwamnatinsa ke fifita ɓangaren bada ilimi. Shugaba bazoum Muhammed ya sanya batun inganta ilimin mata a cikin manufofin gwamnatinsa domin ganin mata sun daina barin karatu domin yin aure ko kuma yin wasu sana'o'i.